Assalamu alaikum, sunana Hafsa Idris, ma'abociyar kallon fina-finan Hausa. Taurarin fina-finan Hausa suna burge ni, muna nishaɗantuwa ni da iyalina. Babu shakka fina-finan Hausa yana taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwarmu da ta iyalanmu. Sai dai kalubalen da muke fuskanta yanzu shine karancin fina-finai da ba sa zuwa gare mu a yanzu. Dalilin haka yasa mu da masu kallo muke ta maimaita tsofaffin fina-finan da mun riga mun kalle su. Ana tsakiya da haka sai na samu labarin sabuwar manhaja mai suna Netflix. Ana iya samun manhajar Netflix akan shagunan yanar gizo kamar App Store, Play Store, Roku da Smartcast. Da zarar mutum ya soke manhajar zai samu damar kallon fina-finanmu na Hausa masu ƙayatarwa a sauƙaƙe. Har ma da shirye-shiryen da kuke bukata a wayanku kuma a farashi mai sauki.